Maganin mata ga matan da suke da PCOS. Ko kun san da cewa matan da suke da PCOS ba su buƙatar maganin mata? Me yasa na ce haka? Saboda daga lokacin da mace take da PCOS na faɗa muku za ta ringa samun matsala da gabanta. So wa'innan abubuwan take samun matsala da gabanta ba wai maganin mata bane zai magance mata. Bari muku bayani. Bari muku misali da bakin mace. A bakin mace akwai abin da ake ce ma epithelial tissue. A cikin abubuwan da suke rufe bakin mace akwai epithelial tissue. Shi wannan epithelial tissue ɗin yanda yake a bakin mace ana samun shi ma a gaban mace sai dai akwai ɗan bambanci kaɗan. Amma a gaban mace shi ma epithelial tissue ne yake rufe gaban mace. So yanda Allah ya halicci bakin mutum ɗan adam za ku ga bai taɓa zama babu miyau ba, sannan miyan nan yana da ɗan yauƙi-yauƙi. Sai dai daga lokacin da mutum ƙila ko ya samu dehydration ba ko ya samu rashin shan ruwa sosai ko kuma wani matsala shine miyan nan zai iya ƙafewa ko kuma ya daina yin yauƙi-yauƙi. So the same thing da gaban mace. Gaban mace shi ma ba zai taɓa zama wai babu wannan ruwan ba kuma babu wannan yauƙi-yauƙin. Ba zai yiwu ba, dole za a ce ko da yaushe gaban mace yana da wannan yauƙi-yauƙin da wannan ruwan da dai koma me a wurin. Daga lokacin da mace ya zama gabanta babu abin nan, aka samu vaginal dryness wato ko da yaushe a bushe ko kuma baya fita yanda ya kamata, mace tana da matsala. Ba maganin mata mace take nema ba, maganin abin da ya kawo mata wannan matsala. Akwai wanda idan suka sha maganin mata yana ɗan musu aiki maybe na ɗan wani lokaci, amma in har PCOS gare ki ko kin sha maganin mata ba zai miki aiki ba, in ma zai yi aiki sai dai na wannan lokacin ko kuma na ɗan wani lokaci, saboda matsalar da ta kawo miki wannan vaginal dryness ɗin da sauran abubuwa ba a magance ba. Don haka idan kina da PCOS ko kina da vaginal dryness, don Allah ba maganin mata kike buƙata ba, likita kike buƙata, a je a ga likita a ma likita bayani. In kuma kika ga za ki iya yin PCOS reversal da kanki a gida, a canza abincin da ake ci, a sauya abincin da ake ci. Sannan idan kina da PCOS a guje yawan shan nono da madara da yogurt. Wannan fura da nonon da sai an sa mai condensed milk, an saka mai madaran abin nan, an sa me ki guje shi. Sannan ki guje shan duk wani maganin mata da za a baki a ce an haɗa da zuma ko abu. So be very careful wai in kina da matsalan PCOS kuma ki daina ringa shan maganin mata, kina ɓata kuɗin ki ne a banza ba zai miki aiki ba.